danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tunkiya. Ila ma gobe za a daura auren mu. Assalamu alaikum. A rabin zuciya ta rabin nadina. Ke ce makwallatan zuciya ta, ke ce kazanta kunya zuciya ta. An ce zuciya ba ta kashi amma ke ce kashin zuciya ta. Dan Allah. Idan na aure ki ba zan miki kishiya ba, ke ce uwar gida, ke ce uwar daki, ke ce amarya. Wallahi. Ya aka yi na ga yawan lafiya gaba ɗaya fuskar ki amurka yadda kika san an baki kuɗin kanwa. Wallahi wani dan daba ne a unguwan nan ya takura min ya addaba ma rayuwata bai bari in saki. Kai yanzu da darajar Allah da Annabi kina tare da ni ke tsoron wani shakka wani dan daba? Wallahi. Kin manta ni tsohon dan fashi ne da roƙon Allah na dawo daidai? Allah mu na kashe aukai sun fi 75 fa. A rayuwata ina ga na taɓa kare mutum su ɗaya. To yau ina gaya maki in kika ce in je kai muke sarkin garin nan zan budare ne in bi diddigin gidansa in je kashe ɗan iska. Idan kina so da ni da ke za a kai shi makabarta ba a ji abin da shi. Yanzu dai ɗan daban nan da matsala ki ba matsala zai ci ubansa. Yana nan ne ko kuma a yanzu zai zo. To ai ga ma shi can. Wannan shi ne ɗan daban? Shi ne. Kin san me zai faru? Dawo daga nan. Yau za a yi uwar alatsi ne. Ki tsaya a nan idan ya zo ki same ki zazzage shi. Kin gane? Ni kuma ina dan tsaya a baya da yayin ko zan naushe shi. Karki da mu. Ga ya mai magana iya sirrin ki. Kai. Ke. Ban maki magana kan ƙara ganin ki da wani dan jigarin sauya ƙofar gidan nan ba. Kan street ne kenan. This is the last. I don't want to see anybody a nan gurin. Idan kuma na ƙara ganin wani za a yi gawa. Ina gano ki kula. To sai me? Sai me? Kin bi sai a mai kisa a gida? Kin ce man kina da wani ina yake wanda na gan ku tare da shi? Gashi? Na yake. Gogan naki ma matsorci ne ma ya baza daga garin mu ya tafi. Ki kula in ba ka ba za a yi marka a kofar gidan nan. Ba ki ce ma I love you ba? I love you. Kai ka ji ta ce I love you ba? Maimaita I love you. I love you. Ka abin ne ya ƙara faruwa idan ya ƙara faruwa za a samu matsala. Baby, ya aka yana ina ne? Ban sani ba. Kamar ya baki sani ba zu? Ka ga mutum ka ga mace ka min baki ka ce ya zo za ka ga karya shi amma daga zuwa wai bo ban ganka ba? Ba za ki gane ba yadda kika san kabewa haka nake yana buga mu wukan nan wallahi mutuwa zan yi. Dama ba so nake ba kuɗi na kike so. Yar kan uba kawai. Allah ya isa tsakanina da ke. Kai kuma in kai saka dawo. Ayo. Har kullum har kowane lokaci tashar baban tinki ta kuce al'umma.